أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Alkur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 19 ga watan Shawwal. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 12 ga watan Jun. Miladir Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba mu manta ba, ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul Saffat. Karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 447 a kuma ƙarshen aya ta 34 faɗan sa madaukakin sarki inna kazalika naf'alu bil mujrimin, wanda ayo busa ƙarfin ku Allah ta'ala za mu tashi akan doron aya ta 35 innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun insha Allah. Ina lafiya ya jama'a, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. نعم. ويقولون أئنا لتاركون آلهتنا لشاعر مجنون. قل جاء بالحق وصدق المرسلين. نعم. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. الله عباد الله الله تعالى يكي كرن تردمو abinda zai faru da wasu daga cikin bayinsa ranar gobe kiyama na kasantuwarsu sun yi wa Allah ba daidai ba, sun bautawa wani Allah ba Allah ba, sun hada Allah da wani a wajen bauta ma'ana shirka kenan. Allah ya ce to lalle fa innahum yawma idhin fil azabi mushtarikun, da su da suka yi bauta da waɗanda suka bautawa din Allah ya ce lalle za su yi tarayya ne a cikin azabar Allah subhanahu wataala. Allah ka mana tsari da ita. Allah ya ce inna kazalika naf'alu bil mujrimin, lalle mu din fa yadda ka ji hakan nan haka muke aikatawa da duk wani mugun mutum wanda ya kasance ya dau layin da ba na Allah ba, to wannan shine irin sakamakon da Allah ya tanada masa. Allah ya ce me yasa muka musu haka, innahum lalle su din kanu sun kasance a gidan duniya. Idza qila lahum, idan aka ce da su la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai Allahu, yastakbirun sai su yi ta girman kai. Kai mai kai neman kalma a cikin Qur'ani, eh tunda dai a matsayin ka ne mai Qur'ani muna neman kalimatu shahada a cikin Alqur'ani, to gata la ilaha illallah ka ganta ai kana neman cikamakon ko karashin. Je ka can waccan sura da zamu tunkara nan gaba, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama illa iyaka, idan aka ce da su la ilaha illallah
babu wanda ya cancanci abauta da gaskiya a cikin sammai ko ƙasa face Allahu yastakbirun sai su yi ta girman kai wa yaqulun zaka jima suna cewa a inna yanzu wai mu din latariku alihatina ma kyali ma daina bautar allolinmu li sha'irin majnun kawai dan wani mawaki mara hankali yazo yana ta babato da hayaniya shikenan sai mu bar bautar allolinmu wane ne mawakin a tunaninsu ko a hangensu wane ne mahaukaci a fadansu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga wadannan sune tantagariyar kafire arna duk wanda ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wani abu mai kama da ko ya jingina masa aibi ko na mai kama da haka to lalle shi wannan ba a sa masa imani kuma ba ya daga cikin masu imani duk wanda ya sifanta hauka wa manzon Allah duk wanda ya sifanta waka ko ya jingina ji waka wa manzon Allah to wannan ya saki layi kowaye Allah ya ce bal a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jaa bil haqq yazo da gaskiya kuma dama gaskiyar ce yake karantarwa wa saddaqal mursalin kuma manzon Allah ya gaskata dukkanin wasu manzannin da suka gabace shi Allah ya ce kuma ku sani innakum lalle ku din fa lazaiqul azabil alimi tabbas za ku dandane azabar nan wacce take mai radadin gasken gaske kuma wa ma tujzaun ba za a saka muku da komai ba illa ma kuntum ta'malun face abinda kuka kasance kuna aikatawa su wane ne ba za su samu kansu a cikin azabar Allah subhanahu wata'ala ba illa ibadallahi al-mukhlasin innam ulaika lahum rizqun ma'lum kuma fawakih wa hum mukramun aina fi jannatin na'im aka ala sururin mutaqabilin kuma yutafu alayhim bika'sin min ya sifatta take bayin ga ladzatil lisharibi kuma la biya gaulun wala hum an ayun rabu wa indahum qasiratu tarfi sifar sufa anna hunna bayin makalu al ibada lada Allah ta'ala yace wadanda ba za su samu kansu a cikin azabar nan wacce take mai radadi ba illa ibadallahil mukhlasin sai dai bayin Allah waɗanda suke ababan tsarkakewa Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin su kaga shedan ma da ya gama barazanarsa da buragazarsa da hayaniyarsa a gaban Allah yace zai batar da kowa shi da kansa ya gane bai fa zai iya batar da kowa ba sai ya to gaciya yace illa ibadaka minhumul mukhlasin sai dai bayin ka waɗanda suke ababan tsarkakewa Allah ka tabbatar da mu a cikin su Allah ce ulaika to ire-iren waɗancan bayi waɗanda suke ababan tsarkakewa lahum rizqa Allah ce suna da wani arziki suna da abinci ma'lumun wanda yake sananne a lokaci sananne kamar da can wata aya ke ga maka walahum rizquhum fiha bukuratan wa ashiya Allah ce yan aljanna suna da abincin su a cikin aljannar bukuratan safiya wa ashiya da kuma yammaci to kaga tunda can an gaya maka suna da arziki suna da abinci safa da yamma to kenan nan dan an gaya maka ulaika lahum rizqun ma'lum suna da abinci wanda yake sananne a kuma lokaci wanda yake sananne kai ka san lokacin dan Allah ya gaya maka a cikin ita waccan sura din walahum rizqun fiha bukuratan wa ashiya Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin masu karban wannan abinci fawake Allah ya ce suna cikin annashuwa da jin daɗi suna karban kayan marmari mabambanta kayan marmari ka gane ai jamu faki hake ne kayan marmari dukkanin abinda ake ci ba dan yunwa ba irin su rogo ba ya ciki ko to irin su dankali
baya ciki insu yalo baya ciki shi ma dai yin ake kaftata ake kaftar shi ko ka gane yayi to irin su abarba irin su lemu irin su ayaba irin su apple irin su inabi irin su gwanda irin su waɗanda su ake kira da fawakihu amma rogo Allah ya sauka rogo kai jama'a rogo waye daga cikin fawakihu da kaga mutun na kayan rogo ce ne Allah ya sauka eh kace Allah ya bashi lafiya ya bashi sauki amma in ya samu mafuta to ya fice ka san idan aka ci rogo sai kuma ana wani abu shi mandako mandako alaji duk harka ce ta abin nan fa Allah dai ya sauka to fawakihu me kai marmari shine dukkanin abin da ake ci ba dan yunwa ba kai ka san akwai ababen da ana ci su ba dan me ba ba dan yunwa ba wanda su dama galibi ma sai an ci an koshi ake me ake dora su idan mutum bai koshi ba bai neman lemu da kaga mutum na cin lemu ya koshi da kaga mutum na cin ayaba to masha Allah ya koshi idan kaga mutum da apple mayin waci dai bai zuwa ya je me ya siyo apple ai ba nashi bane idan an ci an koshi sai a nemi irin waɗannan ababen to sun ake cewa fawakihu kenan Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin masu cin waɗannan kayan marmari wa hum mukramun Allah ya ce suna ababen karramawa da mutuntawa da daratawa Allah ta'ala ka darata mu a cikin wannan wuri a ina ne za su samu irin wannan matsayi Allah ya ce fi jannatin a cikin lambuna a cikin gonaki annaimi waɗanda suke cike da ni'ima ba fa zauna akan karauni ba ka san karauni yayi ka san karauni me karauni tabarma ka ba alaji ba kan ta ba ake maka magana a'a abinda Allah ke ga maka ala surur suna kan gadaje jam'u sarir suna kan gadaje mutaqabilin suna fuskantar juna wani baya kallon ƙeyar wani wani baya ganin ƙeyar wani ka gane ai wani baya ganin mene ƙeyar wani haka malaman suka ce saboda dai dan adam in dai zai ga ƙeya to zai yi sharri ce kai o kaga wata ƙeya o zunguru kenan ka gane ai to wani bai ma ga ƙeyar wani ba ballantana me yayi sharri ka san shi Allah gwani ne shi ya san gaba ya san baya to sai ya kyautata gaban bayan kuma ya mata wata kala ba kowa bane zaka ganshi gaba ya burge ka kuma ka zagayo baya ka ga zanzan eh to aka ce to mutaqabili ne suna fuskantar juna wannan na kallon wannan ba nan abun ya tsaya ba yuqafu alaihim bikas Allah ce ana kai komo akan su bikasin da masaki ba a kiran kasu da kas sai idan ya kasance akwai ruwa ko wani abu a ciki ka gane ai amma idan ya kasance kwano ya zama fanko to sai zama kwano kenan mazubi ka gane ai mazubi wajen zuba wani abu idan aka ce ga kwano ko akushi amma emptin akushi to ai ice ne amma yaushe akushi ke zama akushi idan ya cika da kayan abinci alaji lokacin yake akushi amma idan ba komai cikin shi meye sunansa ice ne alaji aka sassa da aka masa rami kenan in ka ji an ce kas to abu wanda yake cike da abin da aka zuba ciki idan ko babu komai ciki sunansa ina'un mazubi kenan Allah ya ce to yuqafu alaihim ana kai komo tsakani yan aljanna bi kasin da wani irin masaki min ma'in na giya wanda yake maƙil da giya alaji kuma kana kallon shi gashi nan yana tangal tangal kawai ka tsagara yazo inda kake kai ma ka cika cikin ka yaya sifar giyar take Allah ya ce bayda'a fara ce tas fara ce sal kaji bayda'u eh ka gane ai bayda'a bayra'u ai bayra'u ake cewa ko ai bayra'u sunanta ka gane ai bayda'a daga nan ne fa kalmar ta fito fa bayda'a Allah ya ce fara ce sal lazzatin mai tsananin daɗi da gardi lisharibi ne ga mashaya irin su mu kenan mashayan aljanna ma ba na duniya ba eh aljanna mu ne mashayan aljanna insha Allah za mu sha ba za mu yi mankas ba Allah ce la fiha ghaulun babu ghaulu ma'ana kidima ba ka samun kidima a cikin giyar aljanna
wala hum anha yunzafun. Allah ce kuma sannan ba a ba ta karewa. Yunzafun yunzifun ar mai karanta yunzifuna, idan karanta yunzifuna na jiri ka gane ai ka sha ta saka jiri ba za ta saka jiri, idan karanta yunzafuna ma'ana ba ta karewa giya ce wacce ga tanin iya ganin ka. Allah ce bayan nan wa indahum yan aljanna suna da me qasiratut tarf masu takaita ganinsu imana iya mazajensu suke kallo ba sa ketare iyaka ilun ga kuma idanun manya manya kyawawa ka gane ai shi ain din jam'u ne na aina'u ana cewa rajulun a'yun rajulun a'yun ma'ana wani mutum wanda yake da ido mai kyau akwai kuma imra'atun aina'u ma'ana mace wacce take da ido fari silke kyawa ka san akwai wani abu da Allah ke yi ko wani abu da Allah yayi sai ban mace tsakanin maza da mata shi na daga tsari ko zubi na da Allah ya ma dan namiji idan sa za ka ganshi baki kirin ko jawur ka gane ai namiji kenan to ita kuwa mace dama an san me idan ta fari salalaji da ta maka farfar sai ka ji farfar ka gane ai to akwai wani abu da Allah subhanahu wataala ke a cikin tsari irin nasa a cikin maza sai ka ga yayi wani irin nasa kalan na mata in ya kalle ka maimakon ya baka tsoro sai burge ka Allah ya sauka shi wannan kowa zai mai yaro ido bai ganewa bai iya mazure ba saboda idanin irin na mata aka masa shi yasa idan mace ta shekara zare mai yaro ido bai sani ba saboda idan ba a yi shaida za a zare shi an yi shaida za a yi haka haka ne ka gane ai to Allah ke ga maka wa indahum yan aljanna suna da qasiratut tarf masu takaita ganin su ilun idanun farare kyawawa abin burgewa da ban sha'awa ka annahun su waɗannan matan Allah ce kai ka ce su din baydun qayaye ne bayd jam'u ne na bayda idan ka ce bayda me kwai kwara daya baydun qayaye nahla kudan zuma kwara daya nahal kudajen zuma ko namla tururuwa ko turuwa kwara daya namli in ka ce da takuri ya zama me tururuwa da yawa nakhla ita ce yadda bino kwara daya nakhal shine me itatun ya itatu wanda bine to ka annahunna baydun kai ka ce su din qayaye ne makanun wadanda suke lillibe da ka ce qai a lillibe musamman a ce qai an dafa qai alaji ya kuma dahuwa kuma ba irin sabon qai da aka yi yau ko gobe ba a qai wanda ya dan kwana biye kai sati guda zuwa kwana 10 hakan nan dan ka san wanda aka yi yau in ka zo ka dafa shi to asara za kai in ka zo bare shi ba zai bambare da kake so ba bai bambaru saboda me lugub yake da laushin sa ba zai baru ba amma idan ya kwana biyu sai kaga zuwa 10 hakan nan da ka abin da zaka ya fite sai yana ta walqiya to idan aka samu kwanda ya goge ya dan tsufa hakan nan aka zo ya ji wuta ya dahu ai sa irin kwannan ne na zabo alaji a bambare a yagi wannan yar fata ya zaka ga bayan zaka ga farita sai ya daukar ido Allah ce to irin wannan zubin haka ƴan matan aljanna suke Allah ta'ala ka azurta mu da samun su a wannan lokacin zama yayi dadi idan zama yayi dadi sai me sai santi a cikin santin da ƴan aljanna za su yi har santin mahid Allah ya kawo mana yaya santin yake a ran ma faqabara ba'dhum ala ba'din yatasaalun na'am qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yace cewa yaqulu ayyannaka lamina al-musaddiqin aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman inna la marinun laichi qala harantum muntaliun na'am fasala afari قالت الله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين
salam. Aba ma nahnu bi bayyidi illa mawtatana luli wa ma nahnu bi mu'azzabin. Naam. Inna hadha lahu wa rabbul nazim. Kuma li mithli hadha falli amalil amilun. Alibada lada. Allah ta'ala ya ce fa aqbala ba'dhum sai sashi in aljanna ya fuskanci ala ba'din sashi yatasaalun suna tambayar juna ana tambaye da yadda akai wayaya kamar a ce kun taba haduwa wani wuri da ake bala'in shan wuya wajen kwadago alaji rannan kwatsan bayan shekara 10 bayan shekara 10 sai kuka hadi a wani gari kowa da kan tamemiyan mota shi wannan da mota shi barkekiya wannan ma da tasa barkekiya kowa kwance a baya ana tuka shi shin dan Allah idan aka hadu nan me za a tattauna ya me ya faru baya me aka taba yi a baya ya nake jin kila haka ko to abin da Allah ke ga maka kenan ɗan aljanna sun hadu da ainihin mutanen da suka yi hudda da su a dacin Allah ba da lada Allah ba da lada kaga an taimaka mana na'am an hadu juna ijuna a wancan lokacin da ana cikin ƙari da tsanani da wahala yau kuma an samu kai cikin natsuwa da walwala da annashuwa da ci gaba kaga dole a tattauna abin da ya faru baya qala qa'ilun minhum sai wani mai magana yayi magana daga cikin su yace tab inni kana li qarin ni ko a gidan duniya ina da wani aboki na musamman ya kul wanda kullun in ya gana dage ina tabautar Allah iya karfi na abinda yake ce min shine a innaka laminal musaddiqin yanzu kai din ma kana daga cikin masu gaskata cewa akwai tashin nan bayan mutuwa kai ma ka yadda yanzu ka da akwai tashi bayan mutuwa ha idza mitina yanzu a ce idan muka mutu wa kunna turaban muka zama turbaya wa izaman kasusuwan mu suka riddige suka tashi aiki a inna lamadinun mu din wadanda za a tayar ne a saka musu da abinda suka yi shine lamadinun din ai maliki yawmiddin ka gane ai wa kunna nukazibu bi yawmiddin sakamakon kenan a inna lamadinun shin yanzu mu din wadanda za a wa sakamako ne kan aiki da muka aikata ɗan aljanna suna cikin irin wannan tattaunawa mai dadi can qal sai Allah ya ce da su hal antum muttali'un shin ko kuna buƙatar lekawa cikin aljannan nan ku gano wannan mugun mai irin wannan mummunar maganar kuna son ganin sa sai mu ce na'am kware kuwa Allah yau muna buƙatar ganin Suluma ka gane ai kallon Suluma anan gidan duniya ba akwai Suluma ba to can ma ta Suluma za ka ga dan wuta ba wai alaji ba wai kiri bace a kana kwance kan garin kana aljanna za a buɗa ma ka gani anan gidan duniya ma malam Baturi ya samu dama ya samu iko da me da zai iya gwada maka abinda ake yi a America yanzu kuma shi din ne yanzu Bature ya gwada maka abinda ake yi a Saudiya kuma abinda ake yi kake ganin shi ke faruwa yanzu Bature ya gwada maka abinda ke faruwa a China yanzu mutum na zaune China sai aje wata na'ura gaban sa kana kallon shi yana kallon ka kuna magana duk in ka motsa yana gani har ma kai wani abu shi video call wanda zaka iya aje wayarka a wayarka yake zaka aje wayar tana kallon ka dama shi hands free gare kana zaune yana kallon ka kai ma kana kallon sa wanda kuke magana tare kenan to idan har Bature ya samu wannan damar to ai Allahu shi ya ba Bature wannan damar mun gane ai nan take Allah zai ce da yan aljanna hal antum muttali'un shin ko kuna buƙatar lekawa ku ga halin da waɗannan miyagun bayin suke ciki sai mu ce kwarai kuwa fattala'a nan take kowane ƙarini zai leƙa ya ga ƙarininsa mana kowane aboki zai leƙa ya ga abokin da ya so ya halakar da shi a gidan duniya amma ya ƙi yadda idan ya leƙa sai ya ganshi fara'ahu sai ya ganshi fi sawa'il jahim a tsakiyar jahimu ka kula fa alaji
a tsakiyar jahimu tsakiya sai aka ce sawa aka kira sawa'u da tsakiya tare da cewa ba kira wasadu ba saboda aka ce sawa yana nufin tsakanin wannan gabar da wannan gabar a tsakiya ne ake kira da mene sawa idan shi wannan dan aljanna ya leka zai ga abokin hadin sa a tsakiyar jahimu Allah kamar na tsari amin qal lokacin da wannan dan aljanna ya ga halin da abokin sa yake ciki sai ya ce tallah ina rantsuwa da Allah in kitta lalle kai kusa kingin iris laturdini da ka gangarar da ni ka halakar da ni ka ristar da ni a wannan mummunan matsayin da kake ciki yace walaula ni'matu rabbi in bai cin ni'imar ubangiji na da ta riske ni kaga laula an tadarakahu ni'matun min rabbihi lanubidha bil ara'i wa huwa mazmum kaga walaula ni'ma walaula ni'matu rabbi in bai cin ni'imar ubangiji na da ya ni'imta ta a kaina la kuntu minal muhdarin da na kasance daga cikin masu halarta a cikin wannan wuta gashi yanzu Allah ya tseratar da mu Allah ka tseratar da mu yace afa ma nahnu bimayitin yanzu gashi shikenan mu ba mutuwa mutuwa an riga an gama illa mautata nal ula sai dai mutuwar mu ta farko wanda aka yi gidan duniya kenan wa ma nahnu bimu'azzabin shikenan gashi kuwa mu yanzu batun azaba an riga ta kare mu ba waɗanda za a wa azaba bane sai Allah ya ce maka inna hadha lalle irin wannan masauki irin wannan matsayi irin wannan liyafa da tattaunawa lahuwal fawzul azim shine rabo wanda yake babba a wayi gari ka samu kanka aljanna ka gama rabauta dan uwa sai Allah ya ce limisli hadha dun mai neman irin wannan masauki limisli hadha dun mai neman irin wannan makoma limisli hadha dun mai neman irin wannan matsayi limisli hadha duk wanda ke so ya taka irin wanga mataki kana san irin wannan matsayin kana san irin wannan makomar kana buƙatar irin wannan gidan ka dai jigara basar da aka bayyano maka tun daga illa ibadallahi almukhlasin daga can aka fara daga aya ta 40 ake ta lissafo irin ainihin tanadi da sau masauki da Allah ya tanada wa ayan aljanna har sai da aka zo nan aya ta 61 sai Allah ya ga maka limithli hadha dan samu irin wannan masauki dan samu irin wannan makoma ga mai buƙatar irin wannan matsayi falyamalil amilun masu aiki su je su ta aiki kaji menene sanadin da zai kai ka wannan matakin aiki menene tsanin da zaka taka ya kai ka wannan matsayin shine aiki idan ka rasa aiki ba kai ba wannan matsayin kaga wanda ya ga maka kaje kai kwanciyar ka kawai aljanna mai rabo za shi to lalle ka kwanta ba ka daga cikin masu rabon dan la shakka wanda yayi sassabe yayi shuka yayi noma yayi maimai shike zuwa yayi girbi ka gane ai shi ko wanda bai dayan wannan ba bai da rabo wallahi ina gaya maka dan uwa aikin ka shine silar ka ta shiga me aljanna haka aikin ka shine silar ka ta shiga wuta tikiti ne kowa ya bada pass ne ai me pass dinka aikin ka na alkhairi to masha Allah me pass dinka aikin ka na sharri subhanallah wal iyazu billah tafi wuta Allah kamar na tsari wa fi zalika inji wata ayar wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun shi ma wancan sai da aka lissafo gara basa da lagwada da romo da mando ka gane ai ka san mando ai romo da lagwada da gara basa aka gama lissafowa baya sai Allah ya ce maka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun ga mai buƙatar samun irin wancan gara basa to masu gasa su zo su yi ta gasa Allah ya bude fagen musabaka ka gane ai fagen musabaka fagen rige-rige fage ne na rige-rige kowa ya yo gaugawa ya zo aikin da ka aikata shine zaka taka ka tafi aljanna kamar yadda aikin da ka aikata shi zaka taka ka tafi gidan wuta dan uwa ayi kokarin tabbata kan aikata aiki kyakkyawa
Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan hakan. Sai Allah yace mene gaba Allah rahama azalika khairun nuzula azalika khairun nuzula nam shajaratuz zaqu ya take inna jalana bitinatal lilzalimin a ina ne asali inna shajaratun takhruju fi asl al-jahim kaman ta mana ita alfa ka annahu ru'usu shadin kuma fa innahum la'akiluna minha famalihuna minha labubun na'am thumma inna lahum 'alayha lashawban min namim thumma inna marji'ahum la'ila al-jahim ni dalili innahum ولقد أرسلنا بهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين العباد الله الله تعالى يأتي تنبيه منسو أذلك خير النزلة shin wai wancan garabasa da romo da lagwada da mando da muka karanto muka lissafo baya shin shine yafi alkhairi ta bangaren masauki am shajaratu zaqum koko wanda aka sauke shi da itaciyar zaqum koko wanda aka masa lale lale da itaciyar zaqum koko wanda aka masa maraba da itaciyar zaqum mutun na zuwa aka ce bismillah aka hada shi da ruwan zafi ka gane ai ruwan zafi ai ko dai ba komai ko tafiya kai a matsayin ka na bako kana zuwa gida ka sallama aka ce sanin da zuwa kana zama aka kawo maka wani kwano shi wannan kwanan yana me yana cike da wani abu a rufe amma kana budawa sai ka ci karo da madi ka san madi ai na kanya kanya madi to yaya akwai burgewa ciki saboda Allah matsayin ka na bako da kai dogo tafiya ka iya cin madi madi na kanya me za ka karo da shi alaji ka gane ai to wannan ba wai batun wai kanya madi ko wani abu mai kama da haka ba a'a ana maka maganar itaciya ce ta zaqqum wanda za a tarbi ɗan wuta da ita yaya ina asalin ita wannan itaciyar yake ko kuma me matsayinta Allah ce inna ja'alnaha lalle mu din fa mu ne muka sanya ita wannan itaciya ta zaqqum ta kasance fitnatan lizalimin ta zama fitina tsangwama rashin zaman lafiya wa azzalimai to yaya take innaha Allah ce lalle ita wannan shajaratu zaqqum din shajaratun wata itaciya ce wacce takhruju take fita take tsira fi aslil jahimi a tsakiyar jahimu take fita a tsakiya alaji tsakiyar jahimu ka san fitina da musiba da zafi irin na wutar duniya ka gane ai idan ta riski inda ice yake komai danyen takarsa me take masa za ta busar da shi kuma ta kone shi ya zama babu shi to sai aka wayi gari itaciya ce take tsira a cikin wuta wutar ba wai wuta irin taka ta duniya wanda aka baka ita dan wa'azi ba a'a wuta ta hakika wacce Allah ita na data dan arna kafirai ranar gobe kiyama sai aka ce wata itaciya ce ita wannan wutar take sha ta tsira ne tunanin ka tsakanin ita itaciyar da wutar wani yafi wani fitina wani yafi wani zafi wani yafi wani bala'i kaga itaciyar ta fi me ta fi wutar fitina shi yasa take jure ma fitinar ita wutar ita tsiro a cikin ta bal'uha Allah ce ƴaƴan ita wannan itaciya na ko ta azzaqum ƴaƴanta inda zaka gansu
annahu ru'usu shayatin, kai kace kanun shaydanu ne. Ka annahu, kai kace ru'usu shayatin, su waɗannan ƴaƴan wannan itaciya ta zaqum ƴaƴan wasu baƙaƙin macizai ne. Ka annahu, kai kace ƴaƴan ita wannan itaciyar ru'usu shayatin, ƴaƴan wata itaciya ne wacce take rayuwa a wasu yankuna na wasu yankunan ƙasashe da ake ma suna da ru'usu shayatin itaciya. Zantuka nawa na maka? Zantuka guda uku. Na farko, ɗaluha ka annahu ru'usu shayatin, ƴaƴan ita wannan bishiyar, kai kace kanu ne na shaidanu. Shaidanu na hakika ma suna shaidanu aljanu kenan, waɗanda baka gani ido baya ganin su. To amma sai aka sifanta abinda kai kake gani da kuma abinda baka iya gani. Idan muka ce aljani, tambaya nake yan uwa, idan muka ce aljani, waye taba ganin sa? Dole ne ka maka ya ga aljani, ko ya faɗa maka ne, ya baka labari ne, ka gane. Amma ba a yi shi yadda idan ka zai iya ganin sa ba. Kai idan ko har ka ga aljani, to heri a cikin wata sifa ba ta aljani ba. To amma idan da za a ce ka siffanta aljani a karan kankin kanka, kai ka gane, kai a karan kankin kanka, kai din ka siffanta aljani, ya yake za ka siffanta shi da kyawu? Da me za ka siffanta shi? Muni. Har ma idan ka ga wani abu munin sai ya fiye muni, sai ka ce kai wannan mummuna haka kamar aljani. Ka gane ai, wannan muni kamar aljani. To kuma na daga kuma irin khayal, khayal abinda dan adam ke hararowa, hasashe na dan adam. Idan kuma ya ga kyau ya fiye kyau, ma'ana kyan ya wuce irin kyan da yake gani, sai ya ce kai irin wannan kyau haka kamar aljani. Kai billahi lazi, kai ka ganta wato kyakkyawa, billahi lazi la kama aljana. Kama aljana, idan ya ga mace kyanta ya kai kin, sai ce kama aljana. Ka gane ai, idan ya ga namiji munin sa ya kai muni, sai ce kama aljani. Ka gane ai, idan ya ga kare munin sa ya kai muni, sai ce kama aljani. Idan jaki ya ga munin sa ya yi muni, sai ce kama aljani. In ya ga wani halitta ko wata halittar da bai taɓa gani irinta ba, amma mummuna, sai ya ce kamar me? Kamar aljani. Ka gane abin? Amma in ya ga mace ta yi kyau, da ya ce me? Kamar aljana. Duka khayal ne, mana hasashe ne, kawai wani abu ne wanda ido bai gani ba, sannan ita kanta zuciya ba ta iya gani ba, kunne kawai dai wani abu ne mai kama da. To idan ka siffanta shi kuma ɗal'u, ƴaƴan itaciya, shin ƴaƴan itaciya ana ganin su ko ba a gani? To idan ka kalli abin, ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ƴaƴan ita itaciyar zaqum ko shajaratu zaqum, ƴaƴanta kamar kanun shaidanu ne. To waye taɓa ganin kan shaidan? Ba wanda ya taɓa gani ko? To sai a ce, to ya za a yi a siffanta abinda ido ke gani da kuma abinda ido baya gani? To wannan akwai abinda masu balaga ke kira da tashbihul mahsus bil ma'qul, ma'ana kamanta abinda ake iya gani da ido da kuma abinda ido baya iya ganin sa, sai dai hankali ya hankalto shi. Kamar kan aljani, aka ce kan aljani, hankali ne kawai zai iya hararo kan aljani, ya yake. Ka gane ai, idan aka ce kan aljani, da an ce kan aljani, hankalinka zaka saki ya ci gaba da sacin da me bincike wai yaya kan aljani yake. Karshen sakamakon da hankalinka zai baka shine kan aljani menene? Mummuna ne. Da za a ce ka siffanta kan aljani, kila za ka yi shi wani zagaye hakan nan, da wani ɗan gashi ciroko-ciroko, da ƴan ƙahonai haƙoran da sun fito haka, da jan ido, da dogon harshe, da wani abu mai kama da haka, baka taɓa gani ba, ci aka yi ka siffanta hankalinka ne baka wannan. Shi ne masu balaga ke kira da tashbihul ma'aqul, mahsus bil ma'aqul. Amma idan ka kalli shi kuma fasara da wasu malaman suka yi cewa ɗaluha ka annahu ru'usu shayatin, ƴaƴan shajaratu zaqum kamar kanun baƙaƙen gamsheƙu. Ai mun san da wannan fasarar ko? Ka gane ai, mun san da fasarar ko ba mun sani ba? Mun san da ita kuma akwai da yawanmu ko a galabiyyarmu muna kanta ne, cewa me? ƴaƴan ita shajaratu zaqum, ka gane ai, kamar kanun baƙaƙen me? Gamsheƙa.
ko bakar gamshika wannan ma ba kuskure kai ba in ka fasara haka baka kuskure fahimta ba akwai manyan manyan malamai jigga jiggan malamai hamshakan malamai wadanda duniya ta sheda ta yabe su kan cewa sun san tafsiri sun tafi akan abin da ake nufi kenan ru'usu shayatin din idan maciji yayi baki yayi muni munin sai ya kai muni yadda in aka ganshi ma har yana bada tsoro kasa idan maciji ya tsufa tsufan yayi tsufa to yakan canza sifa da kalama da alama to a wannan lokacin akan kira waɗannan macizan da mene ru'usu shayatin ka gane ai to idan ka fassara wannan kaga ru'usu shayatin da aka ce kanun bakaken gamshe ko ana ganin su ko ba a gani ana gani to su ma shajaratu zaqum ya'anta dal'uha ana gani ko ba a gani ana ganin su ka gane kasance an yi tashbihul mahsus bil mahsus ma'ana an sufanta abinda ake gani da wanda ake gani to haka ilau ma in ka dauka cewa ru'usu shayatin akwai wata itaciya a yankin Larabawa wacce take rayuwa a cikin Sahara itaciya ce mai muni matuka ana kiranta da ru'usu shayatin amma mummuna itaciya ce ba ta da kyan gani ba ta da dadin dandano ka gane ai sai aka ce to ƴaƴan itaciyar zaqum kamar daidai da ƴaƴan waccan mummunan itaciya da ke rayuwa cikin Sahara daga ci uku ne ina abun yabo ba abun yabo wani kake bukata Allah ya hadaka da shi babu dukan su dai mu wannan ababi ne Allah ka mana tsari da su dalu haka annahu ru'usu shayatin amma Allah ya ce duk da haka fa innahum lalle su ƴan wutan nan la'akiluna minha tabbas za su ci minha daga ita wannan itaciya ta zaqum ba wai dan ci sama sama ba a famali'una minha albutun allati za su cika cikunan su maqil almala cikewa dam alaji an cika ciki har ba masaka bayan an cika cikuna da itaciyar zaqum thumma inna lahum alaiha sa'an lalle suna da alaiha akan ita waccan itaciya ta zaqum da suka cika cikin su da ita la shauban akwai faro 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 shaub shaub ruwan da aka gauraya da wani abu shi ake kira shaub suna da faro faro amma fa min hamimin na ruwan zafi idan sun cika cikin su da me da itaciyar zaqum sai kuma suka zo suka sha wannan ruwan wanda yake mai zafi idan ruwan ya shiga ya gaurayu da wannan itaciya ta zaqum me zai faru sai ya gauraya sai ya cakude sai ya bada zubin me faro faro ka gane ai Allah ka mana tsari wannan mummunan faro faro kenan ka san faro faro a dan kashe duhun na ruwa ko Allah ce to suna da wannan bayan sun sha wannan ruwa mai zafi thumma inna marji'ahum sa'annan makomarsu la ilal jahim zuwa jahimu ne idan ka fahimci abinda wannan ayar ke gaya maka ka kuma fahimci waccan da zan kawo maka yanzu sai ka gane cewa ashe shi wannan ruwan mai zafin nan yana ina yana rayuwa ne a wani gefe ba cikin aljahimu ba kamar da Allah ya gaya maka ya dufuna bainaha wa baina hamimin an yan wuta ya dufun suna dawa fi bainaha tsakanin ita wutar wa baina hamimin da tsakanin wani ruwa anin wanda zafin sa ya kai karshe ka fahimci abun kenan sai ka gane cewa ashe suna cikin wutar suna azabtuwa da wuta akwai kuma wani wuri inda shi alhamimu din nan yake tafarfasa za a raka su zuwa wurin su cika cikunan su idan sun cika cikunan su shi ma ba wai ruwan dadi bane fa idan sun cika cikunan sai kuma a koro su a roko su zuwa wuta Allah ka mana tsari ya dufuna bainaha wa baina hamimin an me tawaf tsakanin nan da nan kai bainaha tsakanin me ita wutar wa baina hamimin da tsakanin wani ruwa anin wanda zafin sa ya kai karshe nan kuma ya ga maka bayan sun je sun shawo wannan ruwan summa innam marji'ahum sannan lalle makomarsu majuyarsu la ilal jahim zuwa jahimun dai ne kaga kenan fitowa ake aje ina inda shi jahimun yake aje a sha Allah kar a shi hamim din yake aje a sha Allah ta'ala ka mana tsari me yasa muka masu haka Allah ce innahum lalle su din alfau abaahum sir riski imana alfau sir riski abaahum iyayensu dallin a bace akan bata
kada ki iyayenka akan bata, dan uwa ba uzuri bane ba hujja bane kamar su da'a akan bata, ba a ma kowa da'a inda ya saba wa Allah, babu wani wanda ake bi ma damar ya saki layin Allah. Shi yasa muke ƙara jaddadawa gwamnati cewa kowa ya tsaya daidai inda aka aje shi. Iya da'ar da zamu iya yi wa gwamnati, zamu iya mata da'a ne a inda bata saba wa Allah ba. Madamar umarnin gwamnati ya ci karo da dokar Allah, to zamu aje na gwamnatin mu na Allah. Dan shi Allah shi yayi mu, kuma bai yi mu sai dan bauta, ka gane ai. To akan wannan ne muke ƙara jaddada ma ita gwamnatin ayi hattara da taka tsantsan, ayi hattara da taka tsantsan, ayi hattara da mene, taka tsantsan, abu sannu a hankali, abu sannu a hankali, abu sannu a hankali. Wani lokaci muke wanda akwai ciwon da ke damun mu daban, to amma kuma maganin da ake kokarin azurta mu ko wadata mu da shi din bai da alaka da ciwon mu. In kace katsina, in kace katsina, in kace katsina, to gari ɗaya ne. In kace katsina, al'umma ɗaya ce. In kace katsina, jini ɗaya ne, ba wani bare. Idan an taba wanda ke fuskari, to idan yau aka ce maka ka zo nan cikin katsina, wannan ƙaramar hukumar katsina cikin ƙwaryar birni, a ce ka fiddo 'yan fuskari, ba ka iya fiddo su saboda yawansu. Ka gane abin da nake nufi? To idan aka taba wanda ke fuskari, la shakka wanda ke nan Katsina an taba shi. Idan aka taba wanda ke dan dume, la shakka wanda ke nan cikin garin Katsina an taba shi. Idan aka taba wanda ke Sabuwa, la shakka wanda ke nan cikin birnin Katsina an taba shi. Ka gane abin? To ko da yake kiran wannan yafi karfin jiha, dan mas'alar tsaro ta buwaye jiha, ta fi karfin jiha. Gwamnan Katsina bai da iko, cikakken iko da ɗan sandan Katsina, bai da cikakken iko da sojan Katsina, bai da cikakken iko da SSS na Katsina. Ka gane ai, iya inda yake da iko shine yana da iko da sarkin Katsina, shi kuma sarkin Katsina da iko da fada wannan masu bulala. To kuma yanzu abin yafi karfin bulala. Ka gane ai, yafi karfin mene? Bulala harka ce ta bindiga. Tun ana AK-47, su ita jami'an tsaron mu ke riƙewa, su kuma ɓarayi na AK-49, yanzu an ma tashi daga AK-49 an koma wadda suke amfani da ita, gata ne da suna ba mashin gan ba, ba ita ba malam. Akwai wata na nan, sunanta ma launcha. A kai kai da Allah ka saurara mun, ba buɗe ka bace. AK-47 ita ake rikewa, na manta sunanta, amma insha Allah ina tuno sunan zan faɗa muku da izinin Allah. Ita suke amfani da ita yanzu, sun wuce AK-49. Ba ta gwamnati ba ce, an wuce layin AK-49, sun kai can gidan. Ita suke amfani da ita. To kuma abinda zai ɗaure maka kai Fulani ne, ka faɗa ka ƙara Fulani ne, na faɗa Fulani ne, Fulani ne. Dan muna da jinin Fulani a jikinmu, ba za hana ko mu faɗi laifin da Fulani suka yi ba. Wallahi a zo a yi sikirinin Katsina, wanda bai da ruwan Fulani jikinsa ɗaiɗai ku ne. In dai baka haɗa da ruwa wajen mahaifi ba, ka haɗa wajen mahaifiya. Idan baka haɗa wajen mahaifiya ba, to ka auro matarka ba Fulatana. Ana haifan ya ami Fulani, ka gane ai. Amma bai hana mu faɗi laifin da ake yi. Shin wai Fulanin nan wake ba su makaman nan? Ba Fulatani bai da waye ne zai shigo birni ya sai bindiga? Ba Fulatani bai da waye ne zai shigo birni ya sai alburushi? Ba Fulatani bai da waye ne zai shigo birni ya sai mashin kantameman, mashin wanda yake aiki da shi? Fulani nan ba su ke zuwa su sai fetur da suke zuwa suke amfani da shi a baburinsu ba? Su wane ne ke kai masu fetur ɗin? Su wake kai masu bindigogin? Su wake kai masu harsashen?
abun ban takeici wajen karfe 5 da rabin nan zuwa 6 alaji wallahi mallam abin da na gani ya bani takeici ya tayi min da hankali yara kanana waɗanda ba su wuci shekara 7 ba dai ma bai kai 7 ba kowani an sa masa rawani ba su kai 7 ba an rataya masa AK-47 bindigu garanti lafiyayyu kuma kai dan sanda idan zaka fita sai an kirga harsashin da za a baka iya habin ya zaka yi su kuma idan suka je suka tashi su praying suke alaji haka suke yi fa wace ba su harsashin waye sai bindigar ya kai masu baburan waye siya ya ba su la shakka akwai masu daure masu gindi a cikin binni saboda idan su din ka kalle su zaka ga ba su da sitirar da irin kudin da suke karba wajen al'umma ba su da rigar kirki ba su da koshi na kirki babu lafiyar kirki babu natsuwa babu babu babun ta masu yawa to muna addu'a ya ubangiji duk mai hannu cikin wannan tashin tashin Allah dan binni ne ko ba kauye Allah mai mulki ne ko talaka Allah malami ne ko jahili ya ubangiji kai ragaraga da shi Allah ka wulakanta shi Allah ka ci zarafin sa Allah ka tauna asirin sa Allah ka wulakanta shi wannan ita ce kawai addu'a da zamu ci gaba da yi kuma addu'a yanzu ma muka fara wallahi billahi yanzu zamu ci gaba ta kowane fali saboda mu yanzu a matsayin mu na almajire ba mu da nutsuwa saboda haka dukkanin kalmar da ka ji ta fito a bakin mu haka take kuma haka muke nufi duk wanda ya hana mu zaman lafiya Allah ka haramta masa jin dadin duniya da lahira ta bangaren tsaro da kuma ta bangaren ilimin mu Allah makarantun mu na allo da islamiyu Allah duk wanda ya sa masa ido Allah ka tsone idan ya ubangiji duk mai hannu wajen kawo masu tadiya ko zamiya Allah ka tade kafafunsa Allah ka jefa masa ciwon bakin jini yadda iyalinsa ma za su guje shi ya Allah duk masu hannu wajen taba makarantun mu Allah ka azabtar da su Allah idan sun fashe da kuka Allah kara musu ba ma neman kwandalar kowa muna neman ijara ne a wajen Allah kuma muna kara fada waɗannan makarantun Allah dama na fada makarantun Allah da ake kokarin rusawa a maida ƴaƴan zuwa ga iyayensu wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa duk dan da kuka raba shi da makarantar Allah kuka maida shi kauye akwai barazanar ƴan ta'addan nan za su zo su dauke shi su yi amfani da shi za su dauke shi su canza masa tunani su yi amfani da shi saboda me kun hanna shi kun raba shi da inda yake karban tarbiya kun raba shi da inda yake karban gyaran zuciya da aqida kun hana shi neman ilimi idan ya koma kauye to akwai hadar na cewa zai fada cikin ƴan ta'adda ne zaman lafiya ana neman mafita a kyale bayin Allah na a makarantun da suke karban tarbiya wannan shine kawai maganar kwara daya muna fada muna kuma kara fada dan anan ne ya kamata mu fada anan ne muke da bakin fada nan ne Allah yace mu fada wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada masallaci na Allah ne ba a kamba mako ruruta ko ka daukaka sunan kowa a cikin masallacin ba na Allah ba idan mun hadu da kai a waje zamu bajjala ka
mu daga ma mu ce ran kai dai Allah ya kara maka kaza ya kara maka kaza ya kara maka kaza amma idan muka zo cikin masallaci sai mu girmama Allah don me masallacin nashi ne na Allah ne idan ana buƙatar aji ra'ayi da shawara ta malamai to ba batun a tara malaman nan bane gaba masu daurewa da saki idan ana buƙatar aji shawarar malami kar a kira shi gidan gwamnati a bi shi har zauren sa a nemi shawara da izinin Allah zai ba da shawara amma ka tara malami gaban waɗanda ke daurewa da saki me zai iya faɗa wallahi billahi ba su iya cewa komai idan ana buƙatar shawara ta asali ta haƙiƙa to abu malaman nan zaurukan su an san su ai an san zaurukan don me lokacin da ana campaign an bi su har zaurukan to yanzu ma in shawara ake nema a bi su har zaurukan su aji shawara su ba da shawara kuma wallahi za su bayar malami a majalisar sa a kujerar sa nan yake malami idan ya bar wannan matsayin to malum malin ne malum malin ne kamar yadda shi ma mai mulki ko matsayi akan kujerar sa yake me yake mai mulki in ya sauka kujerar sa a mai mulki bane ka gane ai idan gaskiya ana buƙatar shawarwari na haƙiƙa wanda za su amfani gwamnati to abu malaman nan zauruka abu malaman nan gidajen su a nemi shawarwari su bayar da shawarwari ba a tara su waje guda ba wannan ita ce mahangata kuma ita ce shawarar ne ke gani ya kamata na bayar amma dai makarantun mu na allo muna ƙara addu'a muna ƙara addu'a muna ƙara addu'a duk wanda ke da hannu wajen kawo masu tashin tashina Allah ka tashi hankalinsa kuma ina bada shawara ga 'yan uwana almajirai da iyaye na malamai don girma Allah a ƙarasa addu'a kuma wannan karin addu'o'in ba fararen addu'o'i za a yi ba babbakun addu'o'i za a yi ba fararen addu'o'i za a yi ba a baƙaƙen addu'o'i mu yi baƙaƙen addu'o'i duk mai hannu a kan taɓa makarantunmu na allo Allah ya taɓa mana shi kuma nan take muke buƙata immediate effect kai tsaye duk wanda ya taɓa makarantunmu Allah ka taɓa mana shi akwai miyagun malamai akwai miyagun malamai akwai miyagun malamai waɗanda ke ba da shawarar a taka ma makarantun burki a sa masu ido a ja masu linzami a mai da su ƙarƙashin wata hukuma to shi idan za ka wa Allah ba hukuma za ka wa ba makarantun islamiyu da makarantun allo sun sha bamban da private school su waɗannan private school an gina su don neman kuɗi duk wanda kaga ya gina private school ya gina ta don neman kuɗi ne mu kuma makarantunmu na allo mun gina su don bautar Allahu to babu dalilin da za a zo a jefa mu ƙarƙashin wata ƙungiya ta gwamnati ko wata hukuma ko wata ma'aikata idan ana buƙatar mu kasance a wannan wurin to a mana ma'aikatanmu tamu ba ta gwamnati ba ya kasance famanin sakatare din aran mani ka gane kwamishinan da za a yi gangaren ne daga sama har ƙasa sak ai ba harkar turanci ba ce idan kuna buƙatar turanci ku tattara in boko nan kuma ɓangaren ƙur'ani ne ku kira mu muku bayani dalla-dalla da hausa in ma da aya kuke buƙata haimu yi amma ba ta yiwuwa ka sa makaho ya ja mai ido makarantun allon nan da islamiyun nan masu jan su masu ido ne su kuma waɗancan hukumomin da ake maganar makarantun allo da islamiyun su kuma ƙarƙashin su makafi ke jan su daga cikin masu jagorancin waɗannan ma'aikatun babu wanda zai iya kawo maka daga ƙala zuwa milan jannatu wannan su a ƙarƙashin waɗannan za ka sa aran momi a
karkashin waɗannan zaka sa wanda ya haddace Qur'ani sama da shekara 40 ana ma shekara nawa da haddace Qur'anin nan ka kai shekara 45 shikenan kawai a dako ni ziƙau wani zindiki zindiki sai a dora shi ma'aikata shi kenan ya ce arama kana karkashin shi dole sai ka bata karkashin zaka ci an nemi a zauna lafiya idan ana bukata amana ma'aikatar mu tun daga commissioner har ma sun je duka aramomi harkilina alharkilina aramma harkilina ya zama aramma alaji idan ta kama ta kama sai a zo kuma kawai ka zo ma'aikata ka ce an bude tilawa an bude tukuri ana masa fa a cikin ofishin ofishin commissioner ga commissioner tsakiya shi zai kama ka gane ai kuna tambayar wai su waɗannan almajirin kayya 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 waye mutuwa da muna faɗa fa batun kama almajiri wanda aka gani na bara don aka gani na bara a kama shi to za a kama ƴaƴan wasu ne almajirin ba bara suke ba waɗanda za ku kama waɗanda kuka talauta ne ba su da abin da za su ciyar da ƴaƴan ƴaƴansu ne za ku kama duk almajiri in ya zo makaranta ya yi kokuwa yana bara ya shekara ɗaya biyu yana bara a cikin wannan shekarar sai ya gano inda zai je ya yi hidima ya samu abin da zai rika ci waɗancan da ke yawo a titi waɗanda ba su iya yi ma iyayensu ne ba su iya wanke-wanke a gida ba su iya shara a gida ku kuwa kun sani a gidanku mu ne ke muku hidima tun muna wanke kwanan da za ku ci abinci har mu kai muna wanke kayan ƴaƴanku idan mun ƙara girma mu kai kayanku muke wankewa sanin ba kyauta muke muku ba muna amfanar juna ne muna muku kuna mana mu wanke kayanku ku je ku wahala ku sha gumi ku zo ku ba mu kuɗi amma ne ke faruwa kenan wallahi billahi mu bakin rai bakin fama muke aikin nan dan imanin da muka yi rayuwar mu a hannun Allahu take dabda magaruban nan wani ban Allah ya kira ne daga maraba mai gora nake cewa ya yanayin ku yace wallahi malam sai dai addu'a yace wallahi billahi cikin kwana uku nan a wannan yankin namu an kashe mutum sama da 60 shin wannan mas'alar ya kamata a magance mana ko mas'alar bara wanda ita mas'alar baran nan waccan ta haifar da baras Allah ka ganar da su Allah ka fahimtar da su Allah ka sa su gane cewa mu din masoyansu ne ba makiya ba lokacin da shugaba ya zo samu malami a ɗakinsa a zauransa ya ce gaya min gaskiya wallahi zai gaya masa amma lokacin da shugaba zauna kan kujerarsa ya ce zo min bayani to ai bayani irin wanda kake so za a maka wannan shine kawai maganar wannan ita ce maganar ina faɗa mana ƴan uwa mu shiga ta yi mu tashi mu yi ta yi dan Allah Allah ka sa mu yi dan kai amma lokacin na kore mana fa wallahi lokacin yana korewa lokacin yana korewa mu tashi mu yi dan Allah mu kalli Allah mu nemi mafita a wajen Allah kuma yi na faɗa nace a cigaba da addu'o'in nan ƴan uwa a cigaba da addu'o'i kuma ban ce ayi farare ba nace babbaku za a yi baƙaƙe su tabbace daɗin nan yadda Allah ya tabar da Abu Lahabi Allah duk mai hannu cikin taba makarantunmu Allah ka tabar da shi idan almajiri ya goge ba ka gane shi ba wanda ya kai almajiri iya kwalliya kai dai ka san yanzu duk gayinka wallahi na fi ka iyawa na rintse maka da Allah in ni ce da kuɗinka sai an ce ni din dan aljanni ne aka kawo duniya wallahi na gama ka wannan
Allah kuwa ina ga maka dan ina ga maka in kudi ke gare ni manyan manyan kudi da hagan da ɗan duhu-duhun nan wala ba zan yi shi ba ko allura ce naji amma in ƙara fari in zama bature ka gani ai to idan gardi ya goge kai baka isa ka kamo shi kwalliya ba baka isa ka kamo shi ado ba to amma ka san abin da ke faruwa ai da can bai yi kwalliya ba yanzu ƙara'i yake kai kuma da ka kiyin bara a wancan lokacin insha Allah za ka yi ƙara'i ka aje aikin ka yi ritaya ka samu shekara 30 ba kai bara ba kana aje aikin cikin shekara da ka aje aikin lokacin za ka fara ƙara'i za ka fara kiran waɗanda suke ƙananan ka a wajen aiki wallahi gidan kamar ba komai fa wallahi gidana kaga gidana wallahi ɗan gidan azumi suka kuma wallahi ka ga nawa ya gari ko fitika me yake yi bara bara mu kuma duk wanda ya tsallake bara nan wallahi da ƙarfin iko Allah ya tsallake take ne a tattalin arziki almajirai suke tallafawa tattalin arzikin Najeriya yayi gaba kaje Kano kaso 85 cikin 100 ne 'yan kasuwan Kano almajirai ne nan Katsina ma ka duk wata jiha ta arewacin Najeriya kaje ka ga kaso 75 cikin 100 na 'yan kasuwan tuwa ne ne almajirai to tattalin arzikin ainihin economic ne yana hannun me ina hannun 'yan kasuwa ne tattalin arzikin ma muke rike da tattalin arziki in kuka ce za ku rusa ma ku rusa tattalin arzikin ku ne ina faɗa muku wannan ɗan boko ya iya buɗe kamfani ne ba sai dai ya sace ya kai waje ba gafiya buragu to in ka shirya za ka ma Allah ka yi idan kuma kana da wani abu da ka shirya to je kai wancan abin mu dai kan mun shirya za mu wa Allah dan me rayuwar Allah ne ya ba mu ita kuma tuni ya riga ya siya jiya yake mu bashi inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahadihi min Allah fasabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa alfawzul azim idan muka rasa rayuwar mu a wannan kujerar shine mun cika alƙawarin da muka wa Allah من الذين من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا Allah ce daga cikin mu'mini akwai wasu zaratan mazaji waɗanda sun gaskata wa Allah alƙawarin da suka masa wa minhum man qada nahba daga cikin su akwai wanda ya biya buƙatar sa ya samu shahada wa minhum man yantazir daga ciki akwai masu jira irin mu kenan wa ma badalu tabdila ba su canza kan alƙawarin da suka wa Allah ba canji ba su canza ba ni ina faɗa idan dai iskar da nake shaƙa ta gwamnatin tarayya ce dan Allah da gawa an rike kar a bani ina da imani da yaqini idan yau Allah ya ce a dauki rayuwata idan gwamnatin duniya za ta taru ba ta tarayya ba za ta taru kan ta hana ni mutuwa wallahi ba ta isa ba mu imani muke ne shi yasa muke fada ba wai kuri bane ko ba wai girman jiki bane zuciya ce tawa zuciya ce da yawa he mutum yazo ya ce ai malami yene ne kana cika bakin nan kamar na ganka hakan nan ce ba haka bane ba nan take ba wasu duk tarin da kake gani ta gina ne bata shiga ba huhulahu ne ila albaqiya huhulahu wallahi billahi yadda ka ganni nan a tsayi wallahi sumatullahi zuciya ta haka take shi yasa idan ka mani bana shayi na fi kallon Allah zan maka ma'ana kuma ba wai ni a matsayin ni ba ma'ana idan ka taba Allahu zan taba ka dan ni ban da wata hanya ta wani sai ta Allahu kuma komai yadda muke tare da kai komai da kake dan fara da ni idan ka wa Allah ba daidai ba zan fada illa iyaka in kana so kar in yi to kar ka yi
saboda kamu muna yi Allah kuma ya jaddada malar rahama Allah ya haskaka masa ya gani ya kuma fada cewa abin zai faru gashi kuma yana faruwa shi Allah ne iso shi da rahama sai ya dauke shi ya inuna masa wannan abin ka gama waiwayinka kana kallon agogo kar nake kallon ka da ganin sallar isha tana na har karfe 12 dare ehe ita waye janka kana kalli wasu mazumin din ta suke su kai ta wajen karfe 9 da rabi ina kallon ka kuma ina kallon abin da nake yi har yanzu awa ta 1 da minti 10 akwai dalili ba haka kawai ba akwai sakon da muke isarwa akwai sakon da muke isarwa kuma tana ne kamata mu isar da shi saboda anan din ina faɗa na san insha Allahu ta'ala ina da tabbaci da garanti kaso 99 cikin 100 suna tare da ni wanda ba su tare da ni yan kaɗai ne saboda sakon musallacin da yake fita ba sako na bane kuma anan na faɗa ballanta na kuce na zagaye na munafince ku anan na faɗa ra'ayinku ne tunaninku ne fahimtar ku ce abinda kuke bukatar a muku ne amma tabakin tabaki na sakon na kuke fita a kyale mana makarantun mu na allo a kyale mana makarantun islamiyyan mu abinda Allah ya faɗa mana qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun ba abinda zai shafe mu sai abinda Allah ya kaddara zai faru da mu shi din shine masoyin mu duk mumini ga Allah ya kamata ya dogara idan kai yadda cewa takunkumi zai baka kariya kai mushriki ne shi yasa ni in ka gani da takunkumi to billahi allazi la ilaha illa huwa tsoron ka a ci mutunci na yasa nasa amma ba ina sa dan takunkumi ya bani kariya ba ina da yaqini takunkumin bai bada kariya ko ka san cewa ma takunkumi ana ta sawa randamali babu kaida ko ka san cewa takunkumin da ake sawa a kawo nan a liƙe in ka tashi yin tarin ba wuce kike koma ba fita yake amma idan wannan makocinka na nan ka gane ai makocinka na nan idan ka tashi yin tari me zakai sai ka kauda kanka ko sai ka haka bum to a ka'idar shine idan ka sa takunkumin eh idan ka sa takunkumi mutun na facing dinka kana kallon shi yana kallon ka idan zakai tari baka so tari ya je inda yake idan kai haka to ka samu matsala dan iskan yana ifata ina ta ina ne ta nan gefe yake fita lokacin da kake tsoron kai tari wannan ya shaka he kai haka to ka harba mashi ne wai kun shiga kun karantar da al'umma wannan din tambay da nake kenan kun karanta da al'umma haka cewa su gane ya kamata mu rike ya kamata mu kula ya kamata mu lura wannan shine kawai illa iyaka sako ne nake so ne isar na kuma isar Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka Allah ka dafa mana da dafawarka Allah ka tsaya mana da tsayawarka Allah ka iya mana da iyawarka Allah kai muke wa dan kai muke yi Allah ka sa mu zama naka kar mu zama na wani amin ba ma san mani ai da ma muke ba fa menene wai in san inda muka kwana saboda gobe in san inda ina zamu tashi inhum alfu abaahum dallin hai zuban gani ba shafi ne nawa eh na'am inhum alfu abaahum dallin ayata 69 kenan to zamu tashi summa inna marji'ahum la ilal jahim insha Allah ta'ala sadaqa Allahu alazim abinda muka kai gari gande dai Allah kama mulada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala kama na afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko su buta lawa su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka idan kake bukata iyayen da suka yi mana tilu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah kama na arzikin cika da imani yan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jara hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba
mu dalibai da muke bi su hanyar neman ilimi Allah ka bamu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba ku wanda suke da shi Allah ƙara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu yan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah ƙara musu dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alheri Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatin annabi tare da istighfari mai zuwa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana Allah shi ya buƙatu